zan nuna muku yanda ake cire background a Chrome. Da farko za ka shiga Chrome ɗinka kamar haka yanda kuke gani, za ka rubuta remove background ga shi nan ina rubutawa. So idan ka rubuta remove background, ni ga nan na taɓa yi, idan ya fito, so sai ka ɗan tura sama haka ga inda aka sa upload nan, to sai ka shiga upload ɗin, aka taɓa upload. Idan ka taɓa upload ga nan, to sai ka ɗan jira shi ga nan yana loading, ga nan yana yi, kar ka taɓa ko'ina. So idan ya gama, ga nan in kai scrolling down sai ka dawo sai ka ƙara jan shi yayi ƙasa. Yawwa ga nan ka ja shi yayi ƙasa, ga nan ya buɗe ya nuna ma upload, sai ka taɓa upload ɗin. In ka taɓa upload zai ɗan yi loading, sai ka zaɓi hoton da kake so. Ga shi nan ni zan zaɓi wannan hoton mai bulin kaya. Ga shi nan ina duba hoton da zan sa. Ga nan na yi selecting hotona, na yi clicking OK, to so ga nan yana tafiya. Ga shi nan. Yawwa to ga nan yana ta loading, yana ta loading. Kada ku manta ku danna mana alamar subscribe idan wannan ne zuwanku na farko a YouTube channel ɗinmu na Zero Artist. Mun gode. Yawwa to ga nan yanzu background ya cire, sai ka danna wannan blue ɗin download ɗin. Ka danna ga nan yayi saving, yanzu ga can open. Shikenan sai ka koma kan gallery, sai ka shiga folder ka, zai gwada maka ga shi nan. Yawwa ga nan ka ga babu background. Mun gode da kallon wannan YouTube channel.